Masu sauraro Assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muka sake dawa a shirinmu na hantsi na yau ranar Talata 5 ga watan Disamba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko za ku ji cewa rundunar sojan Najeriya da ke jihar Rivers ta fara rabon kayan tallafi ga ɗalibai a yankin Niger Delta. Kamar kowace ranar Talata za ji shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari. Inda shirin na wannan makon zai mai da hankali ne akan muhawar da ake yi kan taron ƙasa game da yadda za a tsara sabon kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar. Sai kuma sharhin jaridun Nijar. Amma kafin nan ga Murtala Faruku Sanyin da halin da duniya ke ciki. Jama'a Assalamu alaikum barkamu da wannan hantsi ga kuma cikakkun labaran duniyar. 'Yan sanda a Berlin na gudanar da bincike kan wani yunkurin kone-kone da aka yi a safiyar jiya Litinin a ofishin wata kungiyar 'yan adawa ta Iran. 'Yan sanda sun faɗa a wata sanarwa cewa membobin kungiyar sun lura da harshen wuta a tagar ginin da ke gundumar Shimajendorf a birnin Berlin da misalin karfe 2:15 na safe, kuma sun yi nasarar kashewa kafin wutar ta bazu a ciki. Babu wanda ya sami rauni, kuma ana ci gaba da gudanar da binciken 'yan sanda. Sanarwar bata bayar da ƙarin bayani ba, bata kuma bayyana kowa ke da alhakin kai hakan ba. Kungiyar 'yan adawa ta Iran NCRI a takaice ta yi ikirarin cewa maharan da ke da alaka da gwamnatin Iran sun yi yunkurin kai harin ne ta hanyar jefa kayan wuta a kan ginin. NRI wani reshe ne na mayakan jihadin Mujahideen Khalq wacce Iran ke kallonta a matsayin kungiyar ta'addanci, kuma Amurka ta taba ayyana ta a matsayin haka har sai da aka fitar da ita a shekara ta 2012. Kungiyar EU ma ta cire kungiyar daga jerin ta'addanci a shekara ta 2009. Prime Ministan kasar Hungary Viktor Orban ya buƙaci da kada yunkurin Ukraine na shiga kungiyar tarayyar Turai ya kasance a cikin ajandar taron kolin kungiyar ta EU da za a gudanar a ranar 14 zuwa 15 ga watan Disamba. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel, wanda zai jagoranci taron a Brussels, Orban ya nace kan cewa da farko akwai buƙatar tattaunawa mai muhimmanci game da makomar Ukraine a Turai. Kana kuma ya yi gargaɗin cewa tilasta yanke shawara kan lamarin na iya wargaza haɗin kan ƙungiyar ta EU. Orban, wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin abokan shugaban Rasha Vladimir Putin a Turai, ya ci gaba da cewa Ukraine tana da lokaci a gabanta kafin kasancewa memba ta ƙungiyar EU. To sai dai bai fito karara ya ce kasar Hungary za ta hau kujerar naki kan duk wani yunkuri na buɗe tattaunawar shigar kasar Ukraine ba, amma barazanar ta fito a fili. Wata kotu a kasar Ghana ta yanke hukuncin zaman gidan kaso ga wata 'yar kasar China bisa samunta da laifin haƙar zinari ba bisa ka'ida ba a kasar da ke yankin Afirka ta yamma, a cewar lauyanta a jiya Litinin. Lamarin da ya kawo ƙarshen shari'ar da aka fara tun a shekara ta 2017, tare da yin ƙarin haske kan yadda 'yan kasar China suke da hannu a wannan harkar. Kotun da ke Accra, babban birnin kasar, ta yanke wa Aisha Huang hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 da kuma tarar kuɗi sedi na Ghana 48,000, wato kiyasin dala Amurka 4,000, saboda gudanar da aikin haƙo ma'adinai ba bisa ka'ida ba, kamar yadda lauyan Huang Hope Agbaudu ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Huang, wacce ba iya jin ta bakinta ba, da farko ta musanta aikata laifin, amma ta sauya shawara inda ta karɓa laifin a yayin da ake ci gaba da shari'ar. Agbaudu ya ce ya roƙi kotun da ta ɗora mata tara ta kuma kore ta daga ƙasar a maimakon ɗaure ta, kuma ya ce shi da Huang har yanzu suna kan shawarar ko za su ɗaukaka ƙara. Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Rundunar sojan Najeriya da ke aikin samar da tsaro a yankunan da ake aikin haƙar ɗanyen mai a yankin Niger Delta mai arzikin mai ta fara rabon kayan abinci da kuma kayan karatu ga ɗaliban makarantu a yankin Elemi da One da ke jihar Rivers. Ɗaliban da suka amfana da shirin sun gode wa rundunar, inda suka ce wannan tallafi zai taimaka musu wajen karatunsu. Wakilinmu na yankin Niger Delta,
Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana da rahoto kan hakan. A baya-bayan ne dai rundunar sojan Najeriya ta kaddamar da wani shirin bada tallafi tare da nufin taimaka ma al'ummomi daban-daban da ke sassan yankin Niger Delta mai jihohi 6. Rundunar da ke aikin samar da tsaro a harabobin ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta bisa jagorancin Major General JB Abdulsalam da ke zaman shugaban runduna ta 6 da ke birnin na Fatakwal ta fara ziyara ne a garin al'ummomin Eleme da kuma na yankin One inda aka fara karɓar kayayyakin littafai da biluka haɗi kuma da kayayyakin abinci irin su indomi da ma shinkafa. Laftanar Kanal I.A. Manga shine shugaban bataliya ta 29 ta dakarun sojan Najeriya a jihar Rivers ya gabatar da jawabinsa kamar haka. On behalf of the General Officer Commanding 6th Division Major General J.H. Abdulsalam hereby present to you. Yana cewa ne a madadin shugaban rundunar sojan Najeriya musamman a shiya ta 6 a birnin na Fatakwal ina farin cikin gabatar muku da waɗannan littattafai na karatu da sauran kayayyakin abinci a matsayin tamu gudunmuwa domin bunƙasa sha'anin ilimi ga al'ummomi musamman ƙananan yara maza da mata. Haka kuma mun zaɓi ƙaramar hukumar Eleme ta jihar Rivers domin ta zama ta farko waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Haka kuma mun ba da irin wannan tallafi musamman a jihohin Bayelsa da kuma jihar Akwa Ibom. Sarkin garin na Eleme ya bayyana murnarsa matuƙa dangane da wannan tallafi na rundunar sojan Najeriya. Ina cewa ne ina jinjinawa dakarun sojan Najeriya kan daukar wannan mataki musamman na ba da tallafi kuma labudda hakan zai kara kwarin gwiwa musamman ga matasa wajen neman ilimi a sassa daban-daban na yankin na Niger Delta. Haka kuma ina kira gare ku da ku kauce ma shan miyagun kwayoyi wanda zai sa ku samu nasara a inda kuka dosa. Su ma dai ɗalibai da suka amfana da waɗannan kayayyaki musamman na karatu sun bayyana farin cikinsu ga ma abin da suke cewa. I feel very good and excited for this gift. It's a great gift. Ya zama wajibi mu miƙa godiyanmu ga rundunar sojan Najeriya kuma muna cike da farin ciki musamman na samun wannan kyauta daga dakarun sojan ƙasar. Wannan gudunmuwa za ta taimaka ma karatunmu. Muna godiya ga mabuwayi. Ita ma wata da ta amfana ta ce. Giving us this book is trying to encourage us by taking our studies further and giving us. Wannan tana cewa ne lalle na yi murna matuƙa musamman da samun wannan tallafi. Kuma wannan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa haka kuma zai sa mu mai da hankali sosai musamman ga karatunmu. Muna godiya sosai da wannan gudunmuwa. Rundunar sojan Najeriya dai da ke aikin samar da tsaro a harabobin ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta ta ce wannan tallafin yanzu ma suka fara. Lamido Abubakar Sokoto. Gaida Lamida Abubakar Sokoto yanzu ga Murtala dauke da kashi na biyu na labaran duniya. Mataimakin mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar shugaban kasar Amurka ta White House John Faina ya jagoranci wata tawagar Amurka zuwa birnin New Delhi a jiya Litinin inda ya bayyana wani kwamitin bincike da India ta kafa domin gudanar da bincike kan yunkurin da bai sami nasara ba na kashe wani dan awaren Sikh a kasar Amurka. Fadar White House ta faɗa a wata sanarwa a jiya Litinin cewa Faina ya amince da kafa kwamitin binciken na India don gudanar da bincike kan mummunan makarkashiyar da aka shirya a Amurka da kuma muhimmancin hukunta duk wanda aka samu da hannu. A makon da ya gabata, ma'aikatar shari'ar Amurka ta yi zargin cewa wani jami'in gwamnatin India ya jagoranci wani shiri da bai yi nasara ba na kashe wani dan awarin Sikh a kasar Amurka yayin da ta sanar da tuhumar wani mutum da ake zargi da kitse yunkurin kisan kan. Jami'an Amurka sun bayyana sunan wanda aka yi yunkurin kashewar da Gurpatwan Singh Pannun dan awarin Sikh kuma dan kasa a Amurka da Canada. A martanin da ta mayar, India ta nuna damuwarta kan yadda aka alakanta wani daga cikin jami'an gwamnatinta da wannan makarkashiyar wadda ta nisanta kanta da ita tare da cewa ta saba wa manufofin gwamnati. An tara kuɗi sama da dala Amurka 950
domin magani ga ɗaya daga cikin ɗalibai na kwalejin 'yan asalin Falasɗinu da aka harbe a Vermont, kuma yanzu haka ya sami mutuwar jiki daga kirjinsa zuwa ƙasa. Wani shafin tattara kudade na yanar gizo da iyalansa suka buɗe a ranar Asabar ya bayyana cewa an harba harsashi a ƙashin bayan Hisham Awartani, shi da abokansa biyu waɗanda duk suke a manyan makarantun Amurka suna kan ziyartar dangin Awartani a Burlington. Iyalansa sun ce suna kan hanyar zuwa gidan kakan nasa ne aka harbe su ukun a wani harin da basu san hawa ba balle sauka. An kama ɗan bindigar da ake zargi da kai harin a gidansa na Burlington, to amma kuma ya musanta aikata laifuka uku da ake zarginsa na yunkurin kisan kai. A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya. 'Yan ƙasa da hukuma. Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci. To sai kaga an more yanci. Masarai assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar. Mu ra'ayinmu mu abin da muke so ma'aikatan gwamnati ko ina a jaye harkar siyasa ba su kanta. Mu bangaren mu mata inda har ana so a ga hasken tahiya dole mata sai an bar barin su baya. In doka ce a san irin dokar za ta taka. In tsari na zaɓe ne a san irin wanda za a taya. In tsari na siyasa na a san irin tsarin siyasa za a ci. Muka shawari mun ka to a gaskiya ya kamata a takaita tsohi wanda ke so su amshi mulkin kasa, saboda mafi yawa an tsohin nan suka in mutu ya tsuha ba shine ke mulki ba, makarrabai ne ake sawa ya tsuha su yi ta aiki. Yau shirin na dauke da tsokaci ne kan halin da ake ciki game da muhawarar da ake yi kan taron kasa game da sabon kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar. Afirka mutum ne yantacci, hanshaki kuma ingantacci, mai karfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacce, da fari da baki ne ko na mace. Madalla. Masu ware tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum na jamhuriyar Nijar a watan Yulin bana, daya daga cikin matakan da hukumomin sojin kasar suka ayyana karkashin janar Abdurrahman Shani shine batun jin ra'ayin jama'a dangane da yadda za a shata sabon daftarin tsarin mulkin kasar. Wannan mataki a cewar jami'an gwamnatin sojin ta Nijar shine zai baiwa 'yan kasar zarafin ba da tasu gudunmawa kan abubuwan da suke muradin gani an shigar cikin sabon kundin mulkin wadda zai kai ga mayar da kasar ta farkin demokradiyya. Abokin aiki Haruna Mamman Bako na birnin Kwanni ya haɗa mana rahoto game da halin da ake ciki dangane da wannan yunkuri da tafka muhawara na jin ra'ayin jama'ar ta Nijar. To tuni dai aka soma waɗannan mahawarori ta hanyar kwamitoci da ke kumshe da ƙungiyoyin ma'aikata da 'yan siyasa da na mata da matasa da manoma da makiyaya da ma sauransu a matakai na ƙananan hukumomi, gundumomi da na jihohi, inda daga bisani za a haɗe a mataki na ƙasa. Abdullahi Kado shine shugaban kwamiti na gundumar birnin Kwanni, ya yi mini bayanin ababen da suka sanyawa a gaba a tarurrukan mahaurin da suka gabatar. Transition shekara nawa za ta yi, kuma menene matakai na gaba-gaba wanda ya kamata a ɗauka domin Nijar ta gyaru. Cikin matakai mun saurari mutane kuma mun ba da ra'ayi. Mu ra'ayinmu mu abin da muke so a sa ma'aikatan gwamnati ko ina a jaye harkar siyasa ba su kanta. Magana siyasa wanda iya a sa shi wurin da ya kamata. Magana ta biyu, ya kamata kowane ɗan Nijar kowane ne yanzu aiki ne na ƙasa. Kowace siyasa kake, in kana cikin masu mulki wanda aka ma juyin mulki, in kana cikin 'yan adawa to kakka tsaya kana cewa wancan dan adawa ne yanzu ko kuma wanga shine mai iko. Yanzu kowa mai iko ne a Nijar, saboda kowa ikon kasar shi yake so ya maido da martaba shi. Kenan abin da muke so, ya kamata duk a bar magana siyasa bisa kan wagga haraka, bisa wagga haraka tamu, wagga tahiya tamu ba magana siyasa ba ce, ta haƙarin siyasa. Kenan ya kamata duk mutanen Nijar don Allah su yi kokari mu aje harkar siyasan nan sai mun gyara ƙasar mu. Ɗaya daga cikin ababen da suka sha kawo cikas ga tafiyar siyasa a jamhuriyar Nijar shine rashin cika alkawali ko bin doka game da kason da ya kamata ɗebewa ɗiya mata a mukammai na siyasa da na aikin bariki, wanda ya kai ni ga tuntuɓar wata 'yar ƙungiyar fararen hula cewa da Hauwa Maina domin jin komi suke jira
ga waɗannan tarurruka na ƙasa game da tilasta 'yan siyasa a nan gaba damawa da ɗiya mata. An kafa kwamiti na nagayen da an ka kafa shi duka cikin jihohi ko wace jiha an kafa shi kuma nan Kwanni ma an kafa wannan kwamiti. To mu bangaren mu mata inda ana so a ga hasken tahiya dole mata sai an bar barin su baya. Kenan nan ma bai kamata ba in ana tahiya ana barin mata baya. A dai ba mu kason da ya rataya namu a bar ware mu ana maida mu bayan nan. Waɗannan muhawarorin na dai gudana ne yanzu haka a dukkan ƙananan hukumomi 266 da gundumomi 63 da jihohi 8 na jamhuriyar Nijar wanda zai share fage ga babban taro na ƙasa da zai yi shimfiɗa ga shatawa ƙasar sabon kundin tsarin mulki wanda a ciki za a bayanin kowane irin iko ne ƙasar za ta runguma a nan gaba da ma wane ne ya dace ya yi siyasa kuma da wane ne abin zai haramta gare shi. Jafaru sarkin shanu da Salisu shugaba sun yabawa wannan tsari da suka ce ya sha bamban da abin da an kasha gani a can baya inda ake zaben mutane da ke shiga wata majalisar dokoki ta rikon kwarya ta soja tare da yin kofi na kundin tsarin mulki na kasar Faransa da ya saba wa al'adodi da addinai da zamantakewar 'yan Nijar maimakon masanan Nijar din su yi amfani da ilimin su da fasahar su don kirkiro da kundin tsarin mulki da zai dace da kasar su. Canji na farko da aka fara kawo shine wannan ba mutane dama su da abokai ma ciwo dan wani gami ka san lokaci baya abu na mutane ciwo ba su da su amma wannan sun ba da dama mutane su ba da nasu ra'ayi bisa ga abin da suke bukata kasar su samu. In doka ce a san din dokar da ta kawo in tsari na zabe ne a san irin wanda za a tsaya in tsari na siyasa na a san irin tsarin siyasa da za a ci sun ba da dama kaga kenan wannan shine a canji na farko wanda ba a taba gani ba yanzu a kan shi. Cikin incin kan da ake nema incin kai na gida an fara samun shi tun dai shekarun baya ba mu taba ganin irin haka ba. Za a nemi ra'ayin 'yan ƙasa bisa kundin tsarin mulki sai dai kawai a kawo mana shi daga waje ko kuma a tara wasu 'yan tsararrun mutane su je ya mai su tsara shi. To gaskiya Allah wayan ga soja za mu musu godiya ga wagga dama sun kaba. Duka da an so shi ya inganta kasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su zo su yi kallanta komai ba mai iya kushe ta kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka ko